duk abin da ka ɗauko a waka abin da shafi wakar soyayya ne waƙoƙin ka musamman na soyayya kamar sun fi kafi ba wa soyayya ƙarfi a baya za mu ce kuma maybe kowane lokaci to amma dai yanzu mutane suna ganin cewa kamar ka karkata maybe makila shi ne sa kwana biyu a ka fitar da album ba kamar ka karkata kana waƙoƙin da ya zamanci maybe sarauta ko kuma waƙoƙin 'yan siyasa amma mu fara da waƙoƙin soyayya din duk da dai duk waƙar da ka ɗauko ta soyayya zaka ga ta yi daidai da lokacin da ake saurara haka me ya hankalin ka ba waƙoƙin soyayya muhimmanci fiye da sauran waƙoƙi tunda na san akwai waƙoƙi bangare wanda zaka fi ni sani so alhamdulillahi ni a cikin abin da yake birge rayuwata akwai so na ɗauke shi da mahimmanci kuma yana birge ni da haka ina jin shi a jikina yana bani in abin da ya shafi tausayi ne yana bani tausayi in abin da ya shafi jin daɗi ne yana bani jin daɗi duk abin da so yake ɗauke da shi to kusan ni ina jin sa a tare da ni wannan yasa nake ƙoƙarin na bashi mahimmanci kuma nake yin abin zaka dinga jin sa daga zuciya yake fitowa wannan shi ne to Nura me zaka ci akan wannan waka ka sani wannan waka ce ta daɗe sosai haka kuma duk wanda ya saurare ta za ta yi masa amfani sosai to ita dai wannan waka kamar yadda nake tunani kullum in ga me nayi me ban yi ba so na faffaɗi so daban-daban ta sigogi da dama da haka da na tashi kawai sai na yi tunani to duk irin abubuwan da na faɗa a kan so na ce na yi su dafin so na yi meye so sai na ce to bari in gani sai zuciyata ta bani to shi wannan abin so da ya zama rayuwar mutane gaba ɗaya idan akwai wani wanda bayyayensa to me jin daɗin rayuwarsa da me yake more rayuwa to wannan yasa na yi wannan wakar domin in tambayi wanda bai so da me yake more rayuwa in faɗa masa ga yadda son yake ga mahimmancinsa ga yadda ya zama da a rayuwar ɗan adam. Nura, bayan ka kasance mawaƙi ya rayuwa ta kasance da lokacin da kafin ka fara waka da kuma bayan ka riga ka fara waka musamman ko ina ka je ko ina ka shiga an san kai ne me zaka iya tunawa rayuwar baya kafin ka shigar ka waka da kuma rayuwar yanzu? To in muka ce za mu ɗauki bakan damiyoyi a waƙoƙi na gurin mutane suna da yawa sai dai kawai a ɗan caccaka yawa sai sa ni ce suna da yawa amma akwai ai guda ɗaya zaka ga irin kamar yadda Safwan ya faɗa ka an shi sakonni da yawa kowace idan zan lissafa 10 kusan kowace ba ta rasa alaka da maganar kenan da kika yi ba in lissafa to an lissafo wasu kaɗan ɗin to okay Salma Aisha Humaira rai dai bayan rai sai iya haka to yayi ina ga zan lalabo rai dai a cikin jerin waƙoƙin da za mu sako amma sai ina ga ya kamata saboda lokaci mai amfani da lokacin mu dan ba dama a shigo cikin shirin ta hanyar kiran waya da aika mana da sakonni masu sauraro za ku iya kiran mu kai tsaye a 0800 989 991 0 0800 989 991 ko kuma a kiran mu a 0800 989 992000 za mu daga layi na farko Hafsa to layin mu na farko ya katse to ga na biyu. Assalamu alaikum. Barka da shigowa da muke tare. To me tambaya ka ga babban bakon namu a gurguje? Na'am.
album. Na'am. Na'am. Ga wuri ga waina. Ta fi daɗi. Na'am. So muna Muna godiya godiya. matuƙa. To kaji tambaya ta farko wanda ina ga akwai mutane da yawa Da sama da yawa ɗari ma wanda suka na ga wannan sun yi tambaya. tambaya. To, alhamdulillah, insha Allahu wannan tambayar tana dab da zuwa ƙarshe don shiri ya kammala, kuma kamar yadda aka sani akwai album wanda na sami shi suna Mahadi. Zai zo kuma ba da ɗaya insha Allah. In Allah yadda, kawai dai haƙurin da aka yi na baya a ƙara don aski in ya zo gaban goshi ya fi zafi. Alhamdulillah na gaba. Assalamu alaikum. Sai ka Da ɗaga murya. muke tare. Barka da shigo, a gurguje me tambaya ka ga babban bakon namu? Na'am. Tuma da muna godiya To matuƙa. muna godiya. Za mu je mu saurari waƙar Rairayi a gurguje.